Lafiya? Wallahi daga gidan yaya ta Lami nake wai za a yi mata kishiya. Kishiya? Kishiya wallahi. Bello shi ne zai mata kishiya? Wallahi shi sa nake tsoron halin maza saboda ni ma kar nan gaba a ce za a yi mi. Ke ba? Shi ne mana shi nake so na aura. Shi Umar sun gaya miki bai da mata? Ai Umar saurayi ne bai da mata. Ai ya gaya miki Umar saurayi ne bai da mata. Umar din? Idan ba ciki ki mata ba. Umar yana da mata. Yana da mata. Sai na shi. Ina za ki je? Sai na je na same shi wallahi. Kai kin je ki tambaye shi yana da matar ko bai da ita. Kuma kan ga yake da zaki. Baby, gaskiya kin kyau. Amma kin san matsalar? Wannan mayafin da kika ɗauko kika manarfa cikin ki. Haba. Cire shi mana. Cikin gida muke cire shi da Allah. Haba. Wow. Yawwa. Ki yanzu kanki baki fi jin daɗi ba. Bari sa miki zo. Ba haka zaki, ba haka zaki. Yawwa. Bari mi salfi. Solfi. Salfi, ka salfa uwaka. Na ce ka salfa uwaka. Ka zo ne da mun ka lalata mun yarinya? Ga ka kai daga kallon ka da na ɗauka cewa mutumin arziki ne kai. Ka yi kama da malamin makarantar Islamiyya. Wannan gemun naka akwai ashe gemun bunsuru ne kai. Kai tantirin ɗan iska ne kai. Yanzu kai ka so ka ga cewa an wa ƴarka in ka haifa haka ko kuma ƴar wanka ko ƴar ƙanwaka kaga an wata haka ana salbi da kallon ka da ɗauka cewa malamin makarantar Islamiyya ne kai za ka zo ka rinka koya mata karatun ɗalibta ne da karatu wanda ya zama tuce na jin tsoron Allah ashe kana koya mata karatun Iblis ne ko? Zamani ne ba. To wallahi ina zuwa. Dama haka yake da kwari yana nema ya nakasa ni da ranar Allah tsoho ya kama na gidansa yana nema ya rubuza mun baki wai tawa ma can na batta ai wallahi da duk wanda na kama shi da kanwata wallahi tallahi sanda ne zai raba shi kowa yi shi wallahi kowa yi shi sanda. Munafiki Allah ya iso warka. She kai munafiki ne Bello ban taba sani ba sai yau. Wai ni zaka je ka turo mu wani karamin dan iskan abokinka yazo yana tausata wai in yi hakuri za a min kishiya? Ashe Bello abin da ka kudura a zuciyarka kenan? Ka zo gidan nan kana ta cika kana batsewa ina tambayan ka me ya faru kana ce min ai kawu ne yace kaza yace min kaza ashe duk kai ne babban munafiki inda gurin nan yana magana da ya faɗa abin da ka faɗa min kamun alƙawarin ba za ka min kishiya ba yanzu ka manta da alƙawarin ne to uwata kin gama uwata da kika haife ni kika kani duniya to da mun raga miki nake yi abokina aminina da muke mu'amala shine zaki ciwa mutunci ki gaggaya ma irin wannan maganganun to bara ki jin kai miki karshe duk abin da na gaya miki da ba ni da niyya amma ni abin da na dauka tun in dai zaki yi min biyayya zan iya hakuri da duk abin da zaki yi min to amma yanzu tunda kin shigo da rashin mutunci dama ina lallaba ki ne aure duk a karkaran nan duk inda mace take sai na nemo ta kuma sai na auro ta kuma sai na kata cikin gidan nan in ya so da ni da ke kar kowa i raga wa kowa kin ji abin da na gaya miki dala gafara da aikin banza aikin kuɗi ai wallahi jaraba da masifa yanzu ka nema a gidan nan ni za ka raina mu hankali kamun alƙawari ka zo ka karya a take ni a hana ni kuka to wallahi duk yar iskar da za ka kawo ta gidan nan ka je ka kawo ta ni kuma sai na ga sa mata aya a tafin hannunta dan ba tsoron ka nake ji ba kai dina a hankali raga miki nake yi ina ciki na shiga ne shiru amma kin zo kina gaya min maganganu to ina daga miki kafa ne daman alƙawarin da muka da ke akwai shi a rubuce ne ko ku a'a da daman mun yi da ke mun rubuta mun ajiye aure Allah subhanahu wataala ne ce ayi aure amma ku ga baki ɗaya kwakwalwar ku sai ta toshe saboda kishi ba ku san menene rayuwa ba to aure sai na yi
kuma baki isa ki hana ni ba. Ko za ki hana hukuncin Allah ne? Ni ban isa ja da jan Allah ba. Amma me isa kaman alƙawarin da ba za ka cika ba? Ko shi alƙawarin ka dauka abun wasa ne? Ai da na ga ka fito ka yiwo kaina na zaci duka na za ka yi ai. To sai ki bi na hankali kuwa. Baka isa in bi ka hankali wallahi. Ni da ke duk wanda ya fasa Allah ya tsine masa. To mu zuba. Bani. Za ka zo kuwa, ai ni ba zan taɓa raga maka ba, wallahi ba zan taɓa raga maka ba, kuma ka je ka kawo duk wacce za ka kawo ta a gidan nan, ina nan za ta zo ta same ni, wata tsiyarciya a gida? Aikin banza aikin wofi, kofa ma ka gagara sakawa, har kana da kuɗin da za ka je ka kai saraki ka auro wata? To ina jin ka kata a ɗakin awa kai za ka zuba ta kenan. Kwana biyu. Ko ina kika shige ne? Wani lokacin kawai sai kira ka wasu. Me yake faruwa ne? Gaskiya kin haɗu ba? Ai dirar da aka shigo gashi. Ko zama amarya ta. Ai ban san irin farin cikin da zan yi. Allah wannan. Ya kamata ki so. Dora shi a duniya za ki mamaki shibe da ke kyakkyawa din nan ya kamata gari sai da kiran kusan fatan nan ko? kenan ta shiga dama tsohon nan sai da ya gaya mu in aka yi da kanwata zan ji daɗi shikenan ta shiga kenan Alaikum salam. Sanda zo. Sande. Na ne. Lafiya. Ya mutum gidan. Suna na Bello. Daman ni ne wanda kawo ile ya ce mani in zo in same ki mai magana. Mahaifiyarka ta gaya mu. Allah sarki. To amma dai babu damuwa ko? Ba komai wallahi. Ai ni na fanka. Allah sarki. Sai na biyu kuma? Kamar yadda aka gaya min cewa ke kin taɓa yin aure matsala kuka samu da mijinki. Haka. To haka ni ma ni a yanzu haka ina ma da aure. Allah sarki. Allah sarki ai matar ta kama na santa. Haba dai. Allah sarki. Kin santa ce? Amma dai babu wani damuwa ba wani matsala ko? A ba komai wallahi. Allah ya tabbatar da alheri. Amin dan manzon Allah. Amin dan Allah. Yanzu sai ki ga ita babban ki ce mata ai na zo amma Allah ya dama zan dawo gunta sai mu gaisa ko to shikenan ba da to shikenan sai mun yi zina da ko sai mun yi magana yau ko shi tun da na rabu da kanwan wani wallahi sai ya rabu da kanwa wallahi in ba haka ba in wa mutum kinan nan duka tunda ni ma na ji ba da daɗi ba wallahi komai dare ina nan
yarinya aikin burge ni. Wannan ba, wannan mai garin gidanku ne? Uwarka nake gadi. Uwarka nake gadi. Shiga ciki, shiga ina. Suji? Me ke faruwa kuma? Daga ina? Kai, Na? rabu da wannan yarinya. Wace yarinya? Wannan yarinya ka rabu da ita. Kai me haɗin ka da yarinyar nan? Me haɗin ka da ita? Kan wata ce. Kan wa kashe? Ni kuma suwiti ta ce. Ka rabu da ita. Wallahi ba zan rabu da ita Ba ba. za ka rabu da ita. Ba zan rabu da ita ba wallahi. Za ka rabu da ita ko ba ka rabu da ita? Eh? Eh. To nan da ka rike nan me za ka mun Za ka rabu da ita ko ba za Wai ka tambaye ka. Kai mai gadin gidan da kuma a kai me haɗa ka da yarinya? Me haɗa ka da yarinyar nan? Eh? Kai ba ka zuwa wajen wasu? Ni? Eh. Na daina. To me da nisa ka daina? Tun da fa na daina. Sai kuma kowa ya daina zuwa wannan kwakwa. Wallahi kyale ka ne wallahi. Wallahi kyale ka so na ga ungo ne. Wallahi kyale ka ne. Na ƙara ganin ka dawo kofar gidan nan. Lami? Kawo. Wannan ke ce yau a gida? Wallahi ne ce. To ke da zaki shiga cikin gida kuma kya fito waje ki tsaya? Ai na shiga ban same ka ba shine na fito nan nake zaman jiran ka. To alhamdulillah na ce da ya lafiya dai ko? Lafiyar ce ta kawo haka. Dama na zo gurin ka ne. Kawo. Kai ne ka saka Bello ya aure? Kwarai da gaske haka ne ni ne. To ina so a janye wannan maganar auren ne. Ya? Eh, Haba Lami. Ke da nake ganin ki mai hankali Lami, amma kya zo min da wannan murɗaɗɗiyar magana? Ai haka bai kamace ki ba. ai maganar hankali shine ne maka shi yasa na zo cikin nutsuwa na ce maka a janye wannan aure. Saboda ni duk wanda zai sa Bello ya ƙara aure a ƙauyen nan to wallahi tallahi makina ne baya ƙaunata kuma ni za mu sa kafar wando ɗaya da shi. Saboda haka na yi tattaki na zo gurin ka kawo a janye zancen wannan maganar aure. Ce an fasa. To Lami bari ki je in gaya miki. Wanda duk yake ganin darajar ungulu baya mata gorin gashi. Abinda nake so da ke ki kwantar da hankalinki. Wannan magana ce ta gemu da gemu an riga an yi ta da sauran manyan mutane. Allah ya ji kan Malam Abubakar. Mun riga mun gama magana da duk wani wanda ya kamata. Yanzu kamar ni na zo na aje magana kamar ke ki zo ki ce mun in janye magana. Ke kan kin san ba ki zo da magana ta hankali ba. Haba kawo. To dan ka yi magana ka canza wani abu ne? Ai maganar Allah ce ba a canza ta amma maganar ku duk ta banza ce zancen maganar aure fa ba zai yi ba.